ku gyara zama domin ku ji jihohin Najeriya da suka fi yin kasafin kuɗi mai tsoka a shekara ta 2026. Turkashi muna roƙon ku taimaka ku share din wannan bidiyo. Jiha ta farko ita ce jihar Abia wadda ta yi kasafin kuɗin naira tiriliyan 1.0. Jihar da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya na daga cikin jihohin kasar guda 10 da suka yi kasafin kuɗi mai gwabi a wannan shekara ta 2026. Bayanai daga shafin Budget mai nazari kan kasafin kudade a Najeriya sun nuna cewa jihar ta yi kasafin kuɗi da ya kai naira tiriliyan 1.0. Haka zalika a ranar 29 ga watan Disamba shekara ta 2025 da ta gabata, gwamnan jihar Alex Otti ya sanya hannu kan kasafin kuɗin jihar bayan amincewar majalisar dokokin jihar. A cewar Budget, jihar ta ware naira biliyan 811.8 domin gudanar da manyan ayyuka, yayin da ta ware naira biliyan 204.4 domin gudanar da ayyukan yau da kullum. A lokacin gabatar da kasafin, gwamnan ya ce fannonin ilimi da gina tituna ne za su fi laƙume kudade masu yawa. Bisa kiyasin yawan jama'a na shekara ta 2022, jihar na da yawan al'umma miliyan 4.14. sai jiha ta gaba ita ce jihar Neja wadda ta kasafta naira tiriliyan 1.31. Jihar Neja wadda ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya ta shiga jerin jihohin kasar da suka yi kasafi mai gwabi a shekara ta 2026. Bayanai daga alƙalman Budget na cewa jihar ta yi kasafin kuɗi da ya tasamma naira tiriliyan 1.3. Jihar ta ware naira biliyan 761.6 domin gudanar da manyan ayyuka, yayin da ta ware naira biliyan 270.3 domin ayyukan yau da kullum. Neja na da yawan al'umma miliyan 6.78 bisa kiyasin yawan jama'ar jihar na shekara ta 2022. A lokacin da yake gabatar da kasafin, gwamnan jihar Muhammad Umar Bago ya ce fannonin noma da ilimi da kuma lafiya ne za su fi baiwa fifiko. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Akwa Ibom wadda ta yi kasafin kuɗin naira tiriliyan 1.39. Jihar Akwa Ibom da ke kudu maso kudancin Najeriya ta kasance cikin jihohin kasar masu gwaggwaban kasafi a shekara ta 2026. Alƙalman Budget sun nuna cewa jihar ta gabatar da kasafin kuɗin naira tiriliyan 1.39 bayanan da ƙungiyar ta fitar sun nuna cewa jihar ta ware wa fannin manyan ayyuka naira tiriliyan 1.0, yayin da fannin yau da kullum ya samu naira biliyan 353.9. A lokacin sanya hannu kan kasafi, gwamnan jihar Umo Ino ya ce fannonin gina tituna da ilimi da lafiya za a fi baiwa fifiko. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Imo. Jihar Imo ta yi kasafin kuɗi na naira tiriliyan 1.43. Jihar Imo ta shiga jerin jihohin kasar da suka yi kasafin kuɗi mai tsoka a shekara ta 2026. A cewar alƙalman Budget, jihar ta yi kasafin naira tiriliyan 1.43 a wannan shekarar. Alƙalman sun nuna cewa fannin manyan ayyuka zai laƙumi naira tiriliyan 1.2, yayin da ayyukan yau da kullum zai laƙumi naira biliyan 238.5. A lokacin sanya hannu kan kasafin kuɗin, gwamnan jihar Hope Uzodinma ya ce kasafin zai fi bayar da fifiko ga fannonin ayyukan more rayuwa da samar da ayyuka da kuma inganta rayuwar al'umma. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Kano wadda ta yi kasafin kuɗi naira tiriliyan 1.47. Jihar Kano da ke yankin arewa maso yammacin kasar, jiha ta biyu a arewacin kasar bayan Neja da kasafin su ya hawar naira tiriliyan 1. Bayanai na Budget sun nuna cewa jihar ta yi kasafin kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1.47 a ranar 31 ga watan Disamba shekarar da ta gabata ta 2025. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan kasafin bayan amincewar majalisar dokokin jihar. Fannonin ilimi da abubuwan more rayuwa da lafiya ne ke kan gaba a kasafin. Jihar Kano dai na da yawan al'umma kimanin miliyan 15.46 bisa kiyasin yawan jama'a na shekara ta 2022. Sai jihar Enugu ta yi kasafin kuɗi naira tiriliyan 1.62. Jihar Enugu ta kasance jiha ta uku cikin jihohin kudu maso gabashin kasar da suka yi kasafi mai gwabi a shekara ta 2026. Bayanai daga alƙalman Budget sun nuna cewa jihar ta yi kasafi na naira tiriliyan 1.62, inda ta ware wa manyan ayyuka naira tiriliyan 1.8
1.3, yayin da ayyukan yau da kullum ya samu naira biliyan 321. Yayin gabatar da kasafin, gwamnan jihar Peter Mbubusi Mba ya ce fannonin da kasafin zai fi baiwa fifiko sun hada da ilimi da lafiya da ayyukan more rayuwa da fannin sufuri. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Delta, wadda ta kasafta naira tiriliyan 1.66. Jihar Delta mai arzikin man fetur da ke kudu maso kudancin Najeriya na kan gaba wajen yin kasafi mai gwabi a shekara ta 2026. Alƙalman Budget mai sanya idanu kan harkokin kasafin kuɗi a Najeriya sun nuna cewa jihar ta yi kasafin naira tiriliyan 1.66 a wannan shekara. A cewar Budget, jihar ta ware naira tiriliyan 1.1 domin gudanar da manyan ayyuka, yayin da ta ware naira biliyan 499 ga fannin gudanarwa na yau da kullum. Yayin sanya hannu akan kasafin, gwamnan jihar Sharif Oborivori ya ce kasafin ya bayar da fifiko ga fannonin samar da abubuwan more rayuwa da inganta birane da tattalin arziki. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Ogun. Jihar Ogun ta kasafta naira tiriliyan 1.66. Jihar Ogun, wadda ke yankin kudu maso yammacin Najeriya, ce jiha ta 8 cikin jihohin kasar guda 10 da suka fi yin kasafi mai gwabi a shekara ta 2026. Jihar mai yawan manyan masana'antu a kasar ta yi kasafin da ya kai naira tiriliyan 1.66, yayin da ta ware wa manyan ayyuka naira tiriliyan 1.0, yayin da fannin gudanarwa na yau da kullum ya samu naira biliyan 624.8. sai jihar Rivers. Jihar Rivers ta yi kasafin kuɗi na naira tiriliyan 1.85. Jihar Rivers ce jiha ta 3 a yankin kudu maso kudancin Najeriya da kasafinta ya haura naira tiriliyan 1. Rivers, wadda ta fi kowace jiha ɗimbin arzikin man fetur a Najeriya, ta yi kasafin da ya kai naira tiriliyan 1.85. Fannonin ayyukan more rayuwa da ilimi da lafiya ne manyan bangarorin da suka fi samun kuɗaɗe. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Lagos. Jihar Lagos ta yi kasafin kuɗi na naira tiriliyan 4.23. Jihar Lagos ce ta fi kowace jiha kasafi mai yawa cikin jihohin Najeriya a shekara ta 2026. Lagos, mai manyan tashoshin ruwa da masana'antu, ta ware naira tiriliyan 4.33. a cewa alƙalman Budget. Jihar ta ware wa fannin manyan ayyuka naira tiriliyan 2.18, yayin da fannin gudanarwa yau da kullum ya samu naira tiriliyan 2.0. Fannonin da suka fi samun fifiko sun hada da inganta rayuwar al'umma da gina abubuwan more rayuwa da kuma inganta tattalin arziki. To masu sauraron, waɗannan su ne jihohin Najeriya waɗanda suka yi kasafin kuɗi wanda ya haura naira tiriliyan 1. Fatanmu da kuma addu'armu shine Allah ya sa waɗannan jihohi su yi kokari su yi abubuwan da suka ambata za su yi a cikin kasafin kuɗin da kuma abubuwan da aka ware kuɗaɗe domin gudanarwa a jihohin. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo al'ummar Najeriya zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kawo ƙarshen tashina da matsaloli na tsaro da ake fuskanta musamman a arewacin ƙasar. Muna ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana tattalin arziki mai amfani wanda zai amfani al'ummar jihar. Muna roƙon ku taimaka ku share wannan